Masu sauraro Assalamu alaikum. Za mu fara karanta muku littafin Ruwan Bagaja ta alifi na Alhaji Abubakar Imam na farko. An fara buga shi a shekarar 1934. A cikin farkon zamanin Shu'aibu ɗan Zayazano an yi wani mutum motsatse wanda ake kira da Koje sarkin labari. Dalili kuwa da yasa ake kiransa da haka don haukansa ba na zagin kowa bane, ba kuwa na dukan kowa bane. Shi dai ba abin da yake so sai ya ji labari ya tafi waɗansu ƙasashen gabawa attajirai da sarakuna, su kuma suna ba shi abinci. In ya baka labari wanda baka sani ba, in ka ba shi kuɗi sai ya ɗebi 50 ya baka, ya tsare kai ya ce kai kuma ka ba shi labarin wanda shi bai sani ba. Haka yana cikin bin ƙasashe har nan Allah ya kawo shi wani gari wai shi Kwantagora, wani babban birni ne a cikin ƙasar Sudan. Ya isa wajen sarkin garin aka kai shi masauki da ajiye kayansa, sai ya fito kofar fada ya shiga halin nasa na neman labaru da ba da su. Ya kwana kamar 3 yana ba sarki labari, fadawa kuwa suna biyansa da waɗansu labaru, wato maimakon waɗanda ya ba sarkinsu. Sarkin ƙasar ana kiransa da sarkin Sudan. Yana yawo cikin gari sai ya isa wani ƙaton gida mai benaye. Ya tambayi barorin da ya tarar a zaune, ya ce shin wannan gidan wane ne? Suka ce wane ne duk duniyan nan bai san Alhaji Imam ba? Koje sarkin labari ya ce musu yana fitowa yanzu. Suka ce wa zai fito da shi yanzu tun azahar ba ta yi ba? Koje ya share wuri ya zauna kan azahar ta yi. Azahar na yi sai suka ji tap tap, duk zauren aka tashi. Da mai gida ya shigo aka faɗi aka yi gaisuwa, da ya zauna ya dubi Koje ya ce wannan fa wane ne? Koje ya ce ni ne sarkin labari, ya kwana na 10 nan garin. Ka ji safara ta, ka kuwa ji yadda ake biyana, ko na iya saye? Mai gida ya ce to faɗi mu ji, yau Allah ya gama ka da gamanka. Koje ya yi murmushi ya ce to sai dai mu ce Allah ya gama kowa da gamansa. Sa'an nan fa Koje sarkin labari ya tsuke ya yi ta zuba labaru, baya ko waƙafi balle aya. Da ya faɗi kamar 30 sai ya ce mai gida ya biya shi waɗannan tukunna, sa'an nan in ji ƙarfin ci gaba. Mai gida ya ce ƙara dai. Ya yi ta zubawa har Allah ya gajishe shi. Da ya ƙare zuwa magariba sai mai gida ya ce to duk kai labarunka ashe ba su fi a ba da su daga safiya zuwa magariba, har ake kiranka Koje sarkin labari. Kuma ya ce masa to gobe ka zo da kai da abokanka duka, ni kuma in baka labarin abubuwan da na yi a duniyar nan har Allah ya sa na sami arzikin nan da kake gani. Mu gani in na yi ƙoƙari na gajice labarin ko ma ƙare cikin kwana 10. Koje sarkin labari ya duka ya yi ban kwana, gari na wayewa sai ya taho ya zauna yana jiran mai gida. Can zuwa fitowar rana ya fito, mutanen da ke zaune a zaune suka yi masa barka da kwana. Ya haye kujerarsa ya kame ya dubi Koje ya ce kunnen ka nawa? Ya ce 2. Ya ce to ka ƙara na 3 ka sha labari. Koje sai to madalla. Babi na 1, babin da Alhaji ya tafi neman ruwan bagaja. Na farko dai in ji mai gida, suna na Alhaji Imam, ubana kuwa wani babban malami ne na sarkin Sudan, sunansa Malam na bakin kogi. Sai dai ya kai dattijon har ya fara tsufa, ko bari ba a taɓa yi a gidansa ba. Abin ya dame shi kwarai, ga tarin littattafai amma ba mai gado. Amma ko da shike malamin nan ba shi da ɗanasa na cikinsa, yana da wani ago da shaidani ana kiransa da sakin. Ko mai uban nan nawa ya yi masa, uwar ba ta godewa, shi ma yaron ba shi godewa. Ana nan zaune dai haka yaro ya girma ya zama jarumi. Bayan shekara 15 ya zama barde sarki. Da ya yi ƙarfi sai ya fara fita ƙauyuka yana tara hanya yana ƙwace kayan mutane. Malamin nan ya hana shi yaƙi, saboda haka yasa aka ɗaure shi. Bayan ya kwana 3 a turu, malamin nan ya ce a sake shi. Da aka sakar ya dawo gida da ɓacin zuciya, amma ya ƙi damuwa, bai ce wa kowa komai ba. Dare na yi ya ɗauki takobinsa na yaƙi ya shiga turakar malamin nan ya murɗe masa kai, ya ɗauki gawar ya sa a cikin likafani. Da gari ya waye ya tafi ya gaya wa sarki. Ubansa ya cika da dare, ya ce wai ciwon ciki ya turnuƙe shi. Aka taro aka yi jana'iza aka watse. Mata suka yi 'yan koke-koken su na al'ada suka bari. Ana nan bayan 'yan kwanaki da rasuwar malamin, sai sakin ya yi mafarkin ya ga malamin a tsaye, sai ga wani ɗan abu kamar ɗan dabino ya fito daga zakarin malamin. Sai ya ga abin nan yana ta girma har ya kai kamar zaki.
da ya kai kamar haka sai abin ya faɗa masa ya kai shi. Wannan mafarki fa ya dugunzuma ransa da gari ya waye ya tara malamai don su yi masa duba. Dukkan malaman kowa ya dukufa ya zana ya shafe ya zana ya shafe. Daga nan sai babban su ya ce za a haifi wani yaro a gidan nan cikin matan tsohon nan da ya rasu, shine zai kashe ka. Saƙimu ya ce ko da yake ni ban iya haddi ba, wannan ƙarya ce, mai gidan nan bai taɓa haihuwa ba, kuma koma ya taɓa ku ɓace min da gani bokayen wofi. Kowane malami ya kakkaɓa hannunsa ya tashi zubu-zubu don kunya. Da tsakar dare Saƙimu ya tashi ya ƙulla wannan ya kwance wancan, yana ta juyayi a zuciyarsa yana cewa Allah abin tsoro, malam abin tsoro. Abin da ya bi kyau sai in halaka matan nan 4 duka masu ta gaba, don kada maganar masu dogayen geman nan ta tabbata gaskiya. Saboda haka ya sami guba ya yi ta basu ɗaya bayan ɗaya suna mutuwa. Ana cewa baƙin cikin rabuwa da malamin ne yake kashe su. Amma ni tsohuwa ta dama ba ta garin, tun rasuwar tsohona iyayenta suka ɗauke ta suka mayar da ita ƙauyen da suke. Saboda haka ita ma Saƙimu bai kyale ta ba, sai ya aiki wani baƙin bawa nasa har can ƙauyen ya umarce shi ya san yadda zai ya sace ta ya kai ta dawa ya kashe. Cikin dare bawan nan ya yi sirdi ya je ya sace ta ya rufe bakinta ya ja zuwa bayan gari inda ya ɓoye dokinsa ya aza ta kuturi ya yi dawa da ita. Ya yi ta kutsa daji da sukuwa har kusan asuba, sa'an nan ya tsaya ya ɗauki takobi zai kashe ta, sai ta kautsiyar wani kumurci ya sare shi, nan ya faɗi ya mace. Dokin ya yi dawa da gudu. Uwar tawa ta rasa gabas ta rasa yamma, ta kuma firgita ta tambayi hanyar komawa gida. Tana cikin tafiya kwana a tashi har ta kawo nan garin Kwantagora. Ashe ita ce Allah ya ba shigar ciki na yau wata 2. Kwana a tashi ciki ya girma, aka haife ni, ta haife ni nan gidan limamin garin aka samin suna Alhaji Imam. Abin da ya sa aka samin suna Alhaji don ranar haji aka haife ni. Abin da ya sa kuwa aka samin suna Imam don limamin garin ba shi da ɗa ba shi da jika, saboda haka ya ce ya sami ɗa har ya samin suna Imam, wato limam na 2 bayansa. Wannan tawa kuwa ana ce mata Yaƙutatu. Da ta yi 40 aka ɗaura musu aure da liman. Ina nan har na samu shekara 12. Liman ya yi da ni in yi karatu na gagara, gani na girma ban san ko alif ba. Duk da haka ya mai da ni ɗansa sosai, baya yi min wata muguwar harara balle fa ya doke ni. Ina nan wata rana an taso daga Juma'a sai na ga liman babana ya dawo gida, idanunsa sharaf-sharaf da hawaye. Na tarye shi da kuka na ce baba lafiya? Ya kada baki ya ce ina fa lafiya, yau sarki ya muzanta ni cikin taron. Na tambaye shi dalilin haka ya ce wai don yau ana cikin fadanci, ya ce ɗansa Yarima baya da lafiya sai a kwantar an tayar. Ni kuwa na ce na ji an ce da za a samu ruwan bagaja a wani gari da mutanen garin nan duk sun huta da masassarar zamani. Daga wai na faɗi wannan magana sai sarki ya harzuka ya ce wai ba'a nake ji da ita. Ya ce wai in ba shigantaka ba da shekiyancin da na saba ina